Duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasansu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ku jarabta ce. Ina za ki je da mu? Malam kai ma dan Allah ka yi hakuri, na san na yi kuskure, amma kana cikin damuwa ko? To Allah ya kyauta kuma ya tsare. Ka yi haƙuri Sari, duk da ka ce ba za ka iya aurena ba, amma ka sani na riga na yanke shawara da zuciya na. Kai ne zaɓin raina, zan zauna da kai har ƙarshen rayuwana. Sai dai gashi duniya ta neman ban kwana, dole ne nisa da kai Sari. Zan yi kewarka, sai ka zo, ina jiranka. Salima! Da kuma kake magana cewa kai baka ga macen da za ta ganka ba ta kware ma ba, na karyata wannan magana. To amma dan me zaka karyata ni? Shin ban isa bane ko ko kana ganin ban da wannan karsashin? A'a dan uwa. Amma fa ka sani kana da karancin ilimi akan so, yasa kake faɗa haka. To kai me ka sani akan so? So da mutuwa hanyar su guda, yasa masu iya magana suke cewa so dangin mutuwa. Idan har wa'adinka na fara soyayya da yarinya bai ba, to dole ka bauta mata. Idan a yau ka shigo duniya adadi da lokacin da aka ɗiban maye, dole ka bar duniya. Kaga kenan so dangin mutuwa. Kai kaga ni fa har yanzu ban fahimta ba. Ya kake faɗa min magana sai ka ce almara? Ai da sanni zaka fahimta. Dan ko shi so ba ruwan shi da dukiya, ba ruwan shi da mulki. Kana ina dan shugaban kasa ke neman yar mai tallar goro ya rasa. Ka sani kuɗi sadaki suke biya, ba sa sayan zuciya. Maganar da muka yi da kai na aiki magana ne na ɗiyana, za ka rika kai ta makaranta kana dawowa da ita. So dama maganan keke na fem na yi wa mai odan abin hawa, to amma bai so ba. Ga mota sai ka rika tabawa, da fatan dai bai yi kaɗan ba. Ina alaji ba dama, in Allah da alaji kar ka samu dama, in Allah da za a kula kamar yadda ka umarce. Allah da za a kula. Tana ciki tana shiryawa, insha Allah sai ku abin nan. Insha Allah ni zan wuce kasuwa. Duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka. Assalamu alaikum al'ummar duniya maza da mata. Muna mai tallata mu kundin waƙoƙin Nasir A. Umar wanda aka fi sani da Anasko. A rayuwa yanzu in har baka da shi, ba wanda zai ɗauka ya ce maka gashi. To ɗan uwa ka miƙe maza tashi, tashi ka nema halalin ka nema. Waƙoƙi ne wanda suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. Ba zan sare ba in har ina numfashi, zan je in nema kullum ina tashi. Ban yarda in zauna ba, ba za na yi sata ba, ba zan roki kowa ba, nawa za na bida. Mai nema ba zai ki samu ba, ban fita ga samu ba, shi kaɗai yake yi wa kyauta.
Rayuwa album. Na so kitin da na gane kina da kinniya. Na so ki a duka yanayi ko surar ki ta sauya. Zan so ki ko zan rasa komai in zauna cikin jinya. Domin samun waɗannan waƙoƙi gabaki ɗaya, kai sacin Anasko Rayuwa album ko kuma ka je kai tsaye YouTube channel namu mai suna Anasko Record. Za ka same su yanzu haka. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi comment sannan ku yi liking. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 081 07 54 7780. Ka nema, ki nema, ku nema Rayuwa album. Hawayena ba zai daina zuba ba in baki furta min kalmar soyayya ba. An ce na bar kina kiya dan ba zan iya ba. Ki ɗaya ce na so da so ki bin maraba. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin taga wasu can suna ta kuka saboda so wasansu sun yi hauka sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, duniyar so ko ko jarabta ce. Duniyar so ina za ki je da mu duniyar so. Anwar, abin da ya sa kaga har wa yau na dawo wurinka wata matsalar ce. To fa Allah sa dai ba yunwa kake ji ba. Yunwa ce amma ba ta ciki ba, magana ce akan zuci. To ina jin kai me ke tafi da kai. Masu iya magana sun ce an ce so makaho ne, mai ido baya iya ganinsa. To shin shi makaho ta yaya yake iya soyayyarsa? Da zuciya. Tuna gamsu da maganarka, domin na ji an ce ka buɗe shafi mai takir duniyar so. Kwarai kuwa. Ko za ka iya faɗa min dalilinka na yin hakan? Saboda ina so in sanar ma duniya menene so, daɗinsa ko akasin haka. Ko ka fahimta? Abin da nake so da kai Anwar, kar ka wahalar da kanka, domin ita soyayya tsantsan wahala ce da baƙin ciki a cikinta. Ba za ka fahimta ba, amma za mu haɗu gaba. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin taga wasu can suna ta kuka saboda so wasansu sun yi hauka sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, duniyar so ko ko jarabta ce. Duniyar so ina za ki je da mu duniyar so. Wai ina direban yake? Kai ne direban? Ni ne direba. A hakan kai ne direban?
Kwarai kuwa ko ban yi maki kama da direba ba. To bari in faɗa maka. Daga yau ba na son ka ƙara yin wannan irin shigar. Ni tsaf kai tsaf. A'a wallahi. Insha Allah Hajiya za a kiyaye amma Ka dakata. Ba na son magana. Kawai ka bi umarnin da na baka. Sannan za mu tsaya mu ɗauki kawata a hanya. shi kenan ba damuwa. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Ina kira gare ku da 'yan kasuwa Duniyar so cikin ta da masu ruwa da wasu can tsaki. suna ta kuka saboda so Ina manoma wasu su sanya hauka sun da kasa makiyaya. dace duniyar so Tuna wai duniyar nan matsala ba gurin zama ba ne. ko ku jarabta Za ku bar ta ce. duk abin da kuka mallaka. Ina zaki je da duniyar so Wai a ce yau wai haidar yake bin kanin babana da wuka zai kashe shi. Ka ji sa'a da asawanyata ta walla kai ka je kai mata sallah ina dan garin mutuncin ka a nan gurin ka gane ai In the land where there is large population, different of many tribes, Nupi, Hausa, Gwari, and Pangu, DZP production comes to you away with another hidden story. Akauyamu is dangerous, terrible, harmful to humanity, still lovable. Ka batta ta mare ni. In kin san kin isa ɗaya mace ki mare ni. Allah sarki imamu gatan gawa. Ku kuke ganin mu ba mu ke ganin ku. Kisan an ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Kuma kowa ya kona rumbusa ya san inda toka ke. kada ki manta malaria fa cizon sauro ne kuma da zaran sauro ya cije ni tashi zai yi je wani gida kuma babban bakin ciki na a rayuwa sauran da ya ciji ni ya tashi ya je ya ciji wani ya kamu da sanki A ƙauyenmu, Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, "Fankihu ma qabalatu minan nisa'i." Allah subhanahu wa ta'ala ya halarta mana da ma'auru ƙabilu, ma'auri yare daban-daban. Na je gida ai na je ina tunanin maganar nan shi kaina kai a ratu hai mun koma wurin mai ina zo ne shi kenan kawai ya she wai wani mu ba wai wani kado aure Tarin, Yunusa Aiji Kaya, Adamu Ahmad, Fatima Ibrahim, Balkis Yusuf, Faith Umar, Ayuba Usman, Kabiru Bukuchi, Abul Fatahi Mustafa, and introducing Dokas Ayuba, and others, all in a ƙauyenmu. Marketing and distributed by DZP Production. Assistant Director Yunusa Aiji Kaya. Story, screenplay and directed by Usman Ismail Danzu. Na mai rabo ne. Kurungu mugun kifi. Yaro da goruba sai lasa. Ke kowa ya taba ki. It will soon be on your screen. Watch out on a ƙauyenmu. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar
duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ko jarabta ce. Ina za ki je da mu duniyar so? Tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ko jarabta ce. Ina za ki je da mu duniyar so? Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so. Oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ko jarabta ce. Ina za ki je